Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne aka samu gagarumin wani haɗari yayin da ango da amaryarsa da kuma wasu ƙawayen amaryan suka rasa rayukansu. Masu sauraro ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton yadda ya wakana. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne aka samu wani gagarumin haɗari wanda ya yi matuƙar jijjiga al'umma yayin da aka ɗaura auren wani matashi da amaryarsa a garin kai amarya suka samu mummunan haɗari yayin da angon da amaryar tasa suka riga mu gidan gaskiya. Babu shakka wannan haɗari ya yi matuƙar tayarwa da al'umma hankali, musamman waɗanda suka alaƙanci da wannan ango da kuma amaryar. Lamarin ya faru ne a garin Kano bayan an ɗaura auren angon da amaryar aka ɗauke su daga garin Kano zuwa Katsina inda za su tare. A hanyarsu ta zuwa garin Katsina ne suka samu wannan mummunan haɗari har ta kai ga sun rasa rayukansu. Wasu daga cikin abokan ango mutum 4 sun rasa rayukansu yayin da amarya ƙawayenta su ma mutum 6 suka rasa rayukansu, sai kuma mutanen da suka jikkata a wannan mummunan haɗari. Har kawo yanzu dai ba a tabbatar da adadin mutanen da suka jikkata a wannan mummunan haɗari ba, sai kuma waɗanda abin ya shafa waɗanda su kuma ba su kasance daga tawagar kai amaryar ba, waɗanda suka bangaji motar wannan amarya da angonta da kuma motar ƙawayen har ta kai ga sun rasa rayukan nasu. Su ma ta wancan ɓangaren mutane 6 su ne suka jikkata yayin da mutum 2 suka rasa rayukansu. Hukumar kare haɗura da afkuwar irin wannan lamura na jihar Kano sun gudanar da ƙwarya-ƙwaryar bincike inda suka ce sun samo dalilin da ya sa wannan haɗari ya faru. Sai dai kuma har kawo yanzu ba su tabbatarwa da al'umma menene dalilin afkuwar wannan lamari ba. Tuni dai an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa ga babban asibitin da ke cikin jihar Kano wato asibitin Malam Aminu Kano, yayin da waɗanda suka rasa rayukansu aka ajiye su a mutuwari, wasu kuma aka yi jana'izar su a cikin jihar Kanon. Iyayen waɗanda suka rasa rayukan nasu musamman ango da amaryar sun yi matuƙar damuwa yayin da har sun fara fita daga hayyacinsu. Wannan lamari ya yi matuƙar ɗaga musu hankali da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Allah ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tsare mana al'umma da kuma lafiyoyinmu. Kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai. Idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu.